masu kalam da sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da wannan rana ta talata. Yau muna 13 ga watan Jumada ula, hijirar baban Kasim fiyayen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Shekara yau tana da 1447 wanda ya daidai da ranar 4 ga watan Nuwamba miladiyar haihuwar annabi Isa alaihi salam. Shekara na da 2025. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da labaranmu a jihar da magaram, inda a ci gaba da rangadin da yake yi a fadin wato jihar da magaram, musamman ma a cikin karkara. Gwamnan jihar da magaram kanal masallaci Muhammad Sani tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya sun kasance a yankin Taketa da kuma Kance da yake a matsayin wato ziyararsa ta 6 da kuma ta 7 a ci gaba da rangadin da yake yi domin ganin wato sakamakon damanar bana. Abokana aikin mu na jihar da magaram Usmailu Usman da Abdurrahman Ma'azu na dauke da karin bayani a cikin wannan rahoto. A gunduma ta Kance, bayan ya samu tarye, mai girma gwamnan jihar da magaram ya kasance a wannan tafkin da yake garin Harba cikin kominta Ishirnawa, inda anan mai girma gwamnan jihar da magaram ya ga halin da tafkin yake ciki, inda ciyawa tana mamaye shi. Wajen gari 9 suke amfana da wannan tafki, inda suke hudda kiki kusan ton 27 da rabi. Anan mai girma gwamna ya ba su albashir na cewa projen nan Pasifa zai gyara musu sama da eka 200 don su samu su gudanar da aikinsu inda ya kamata. Daga nan tawagar sai ta kasance a garin Rimji cikin kominta Kurni. A wannan gurin gandari inda ake noman rani eka 6, inda al'umma garin suke noma na shinkawa da alkama da kwamfutar da sauransu. A nan mai girma gwamnan jihar da magaram ya shinshina musu ganin irin kokarin da suka ɗauka na mai da himma a bisa kan wannan aiki na kwari. Kafin ya bar garin na Rimji ya kasance a makabarta ta Sarki Ahmadu Kuren Daga, wanda aka kashe shi a ranar 15 da watan Satumba na shekara ta 1899. Aka mashi addu'a bisa kan irin jajirciyar da yi a lokacin turawan mulkin mallaka. Daga nan tawagar sai ta komo garin Mata Mai, inda suka jagoranci babban zaman taro inda aka yi raskwana bisa kan batun damana ta bana a nan gunduma ta Kance. Ana iya cewa alhamdulillah bisa kan damana komi ya yi kyau bayan an saurari al'umma da suka tofa albarkacin bakin su. A nan ma mai girma gwamnan jihar da magaram ya ƙara isar da gaisuwa ta magabata na kolina wannan ƙasa tamu. A sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Tani da Firaminista Ali Muhammad Lamin Zan, kuma ya kira da al'umma na a ci gaba da yi ma wannan ƙasa adda kuma a bada gudunmuwa bisa kan wannan kira da shugaban ƙasa a cikin gidauniyar nan ta ceton ƙasa. Daga nan tawaga sai ta kasance a gunduma ta Taketa, inda a nan ta kasance a wannan gida na manoma, inda yake cikin garin Garagumsa, inda anan ana iya cewa wannan al'umma garin Garagumsa sun kai godiyarsu ganin jagora na fuskar jihar da magaram da ya kasance a wannan garin nasu sama da shekaru mai yawa ba su gaba jagora a wannan gari nasu. Tawagar sai ta kasance a ɗakin shawara, inda anan aka yi raskwana bisa kan abin da ya shayi magana sabkar damana a nan yanki na Taketa. A nan ma ana iya cewa alhamdulillah damana ta yi kyau, sai dai kuma garuruwa guda 16 ne da ƙauyuka guda 12 suke da 'yar matsala a fannin na damana. Kuna tunani kwanakin baya shugaban ƙasa ya je jihar Tilibiri ya ce jama'a inda duk ɗan Nijar yana iya ya kada dala 20 cikin asusu namu na Nijar, da lalle an samu kuɗi wanda zai kasance wanda za mu sa mu biya kuɗin yaƙi wanda muke nan muna yi. To insha Allah wannan shine aka sa gaba. Duka inda muka gani ana iya a gyara saboda a yi noma, saboda ƙasanmu abinci bunƙasa, to insha Allah za a yi shi. A duk wannan gurare guda biyu, garin Kance da garin Taketa, ana iya cewa damana ta yi kyau sosai, kuma abin da ya shayi harkar abinci a cikin kasuwanni ya yi ƙasa sosai. Har yanzu a jihar da magaram, inda a safiyar inda ne magatakarda na gwamnan jihar da magaram Musi Muhammadu ya jagoranci kaddamar da soma zana jarrabawa a rubuce zuwa ga jami'an tsaro na jandarma da ke neman ƙarin gala a aikinsu. Wannan jarrabawar da za ta ba su damar shiga wato makarantu ne domin ƙara samun ilimi. Abokan aikinmu na jihar da magaram Hadiza Yakuba da Ali Habu na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Makarantar Ecole Normal Askiya Muhammad ta da magaram ita ce aka zaɓa domin ƙaddamar da soma jarrabawa a rubuce ta zuwa ƙarin ilimi wato karatu domin samun shahada ta zama OPG ɓangaren jandarma a wannan shekara ta 2025 a fuskar jihar da magaram.
A lokacin da yake kaddamar da ita wannan jarabawar, magatakarda na jihar da magaran Burema Musi Muhammadu da sunan gwamnan jihar da magaran kanal masallaci Muhammad Sani da bai samu damar halarta ba, ya yi amfani da wannan dama don yi ma wa'innan 'yan takara hudu ba da su nutsu su yi aiki na gari ba tare da hangen na wani ba. Ya taɓo mahimmancin wannan shahada da za su samu wajen yanke hukumce-hukumce da da gaskiya domin kyautata rayuwar jama'a. A cewar Chef de Squadron Abdullahi Abu, kwamanda na rundunar gendarmomi ta da magaran, ya tabbatar da cewa an ɗauki dukkan ƙwararrun matakan da suka dace don ganin an yi wannan jarrabawar cikin kyakkyawan yanayi. Bayyana muku da cewar jarrabawar ta fara ne kan tsari na yanke hukumce-hukumce. Idan mun dawo nan babban birnin Yamai inda gidauniyar ceton kasa na ci gaba da karbar gudunmuwa daga hannun 'yan kasa na gabas da yamma waɗanda suka riga suka aminta suka ba da yardar su kan kiran shugaban kasa shugaban jamhuriya janar Abdulrahman Chani, inda a safiyar innan mataimaki na shugaban gidauniyar ceton kasa wato Bara Amadu ya gudanar da wata ganawa ta musamman da wato ma'aikata da ke cikin ritaya musamman ma na gardama na fararen hula, inda ya musu bayani kan mahimmancin wannan gidauniya. Daga bisani kuma su ma suka bayar da tasu gudunmuwa a gaban jama'a. Karin bayani a cikin wannan rahoto na Balkisa Mamani Isaka. Jika 252.40 dala bakwai su ne gudunmuwar da kungiyar ma'aikatan da suka yi ritaya sojoji da 'yan farar hula suka tara a matsayin gudunmuwarsu domin gina Nijar sabuwa, kamar yadda magabatan ƙasar Nijar suka sa gaba. Musamman mai girma shugaban ƙasar Nijar General Darme Abdurrahman Chani ya yi kira ga al'umma da kowane ya kawo gudunmuwarsa. A yanzu haka 'yan ƙasa sun karbi kiran shugaban ƙasa, kamar yadda kuke gani kowane ya bada gudunmuwarsa daidai karfinsa. Jim kaɗan baya mataimakin shugabar gidan ceton ƙasa Bara Amadu ya yi godiya ga kungiyar da sunan hukumomin na ƙasar Nijar game da wannan himmar. Ɗaya daga cikin 'yan kungiyar Hajja Zainabu Abdu ta yi bayani akan ganawar, ga bayanin kamar haka. Kowa ya zo nan wurin ya zo ya kana shi taimako ya sa dalilin shi ne. Kuna da kira? Ina kiran duk waɗanda ba su zo ba su zo su gana su taimako a taimaka don gina ƙasa. Wannan na nuna cewa 'yan ƙasa sun karɓi kira da kuma amincewa da wannan kiran da mai girma shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Chani ya yi. Har yanzu ka amma da ya shahi wato gidauniyar FSSB, inda a ranar yau inda ne gidauniyar ta gudanar da wata ganawa ta musamman da shugabannin kungiyoyin kwadago na wannan kasa ta ta Nijar da zumuwar wayar musu da kai kan mahimmancin wannan gidauniyar. Yayin wannan ganawar dai sun tattauna kan batutuwa da dama da suka shahi wato mahimmanci ita wannan gidauniyar na yadda kowanne ma'aikaci zai yi wajen ganin cewa ya karɓa kiran shugaban kasa shugaban jamhuriya janar Abdulrahman Chani da ya kira zuwa ga dukkanin al'umma da su kasance kowanne a ƙarshen wata akalla su ba da dala 20 a cikin albashinsu. Balkisa Mamani Isaka na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Taron ganawa na kungiyoyin kwadago na ma'aikata tare da kungiyar gidauniyar ceton ƙasa FSSB taro ne akan ba da labari da kuma bayani akan sabbin matakai guda 11 akan kowane ma'aikaci za a fi mishi kaso 1 na albashin shi cikin kaso 100. Ɗaya daga cikin mambobin ta kungiyar kwadagon na ma'aikata Abdulsalam Isaka ya yi bayani kamar haka. Nan da kwana 7 a baya gwamnati ta hudo takarda bisa kan cikin takardar nan akwai gudunmuwa da ma'aikatan gwamnati ya kamata ya kawo. Kowane gwamnati ma'aikacin gwamnati aka ce za a hudda mishi cikin biyan cikin kashi 100 za a hidda mishi guda cikin kashi 100. Wannan sun gwada mana sun gaya mana kuma me yasa za a yin shi bisa kan wannan. Bayan wannan kuma suka gwada muna mu ma'aikata abin da muke bada. Akwai waɗanda waɗansu kamfanoni da ma'aikatan gwamnati waɗanda suke gaba kuma su ma gudunmuwan da za su bada sun wuce na ma'aikata da muke. Kuma akwai kungiya wanda ake ce ma Noyau National. Noyau National kenan kungiya ce da ita fonkin ta sa don mu kama musu aikinsu ya ci da gaba. Kuma wannan Noyau National kin suna da kungiyoyi cikin kasa, kowane jiha akwai kungiyoyi, su kuma za su kama kowane jiha a yi. Kuma suka
bayyana muna bisa kan dala 20 kiran da shugaban kasa ya bisa kan dala 20 mu kuma muka kawo musu namu gudunmuwa yadda ya kamata a yi don dala 20 kin nan a same shi kuma an same shi su to wurin da ya kamata shine ma'ana yau taron da suka gayyace mu. A ƙarshe mahalartan taron sun gamsu da kuma yin jinjina ga waɗannan sabbin matakai. To ko dai su ma daga nasu waje al'umma na yankin Junju da ke cikin wato gundumar Gaya ta jihar Doso ba a bar su a baya ba, inda su ma suka yi dandazo wajen karɓa kiran shugaban kasa shugaban jamhuriya janar Abdulrahman Chani da ya kira a jihar Tilaberi na kowane ɗan ƙasa ya kokarin ganin cewa ya bayar da tashi gudunmuwa a kowane ƙarshen wata akalla dala 20. Hakan yasa al'umma na yankin Junju suka yi amma a zo a gani na tattara kuɗaɗe, kuma sun bayar da wannan kuɗin ne kalkashin jagorancin shugaban gundumar Gaya cewa da Kaftin Hamma. Akan haka ne abokan aikin mu na jihar Doso suka aiko mana da karin bayani a cikin wannan rahoto. A yau da safe ne al'umma musulmi na Junju maza da mata suka yi wani babban muhimmin taro, wannan kuma inda suka ajiye wata gidauniya dangance da wannan kira wanda shugaban kasa shugaban jamhuriya janar Darme Abdulrahman Chani ya yi tun daga jihar Talaberi na cewa a kowane wata na Allah idan ɗan ƙasa kowane zuba dala 20 lalle zai taimaka ainihin ne game da taimaka ma wato su zamu game da haɗuka tashi da suke yi na kawo kwanciyar hankali da walwala a cikin ƙasar mu ta Nijar. To ta wannan fannin ne su al'umma na garin Junju su ma ba a bar su baya ba, inda nan take sun tara kuɗi kimanin miliyan 4 da jika 58 da 'yanka, inda a cikin wayannan kuɗin nan miliyan 2 da jika 131 sun fito ne daga 'yan asalin karkarar Junju wanda suke kasashen waje, sannan kuma nan karkara su ma sun tara kuɗi kimanin jika 326, sai kuma garin na Junju su ma sun tara miliyan guda da jika 601 da 'yan tammomi. Saboda haka wannan biki da aka yi, shi shugaban gunduma na Junju Kapitan Hamisu Kunde ya nuna farin cikin shi da jin daɗin shi matuƙa dangance da yadda su al'umma suka amsa wannan kira, sannan kuma ya ce bar dare bar rana za su ci gaba da faɗakar da kawuna al'umma su ci gaba da kana su ƙoƙari game da duka ayyuka wanda suka shahi ta da kuma da tattalin arzikin ƙasar mu ta Nijar. Daga nashi gefe magajin garin Junju Ajidan Chef Hamidu Usaini shi ma ya nuna jin daɗin shi matuƙa dangance da yadda al'umma suka amsa kira nan take suka kawo nasu gudunmawar nan. Sai kuma a lokacin da shi wakili na sarkin kanton na Junju Abdulganiyu Musa Ambale ke jawabi ya ce duka wanda suka sa hannu ga aljihu suka ba da nasu kokari yana yabawa sosai da sosai, amma 'yan magana sun ce waka bakin mai ta yi daɗi ya kada baki ga yadda ce sai mu saurare shi. Da farko dai ina yi wa Allah godiya da ya haɗa mu a wannan wurin. Mu tashi mu kama mu junanmu don mu gina mu ƙasanmu, duk abin da za mu yi barin baya za mu yi. Kenan mu bar baya wanda za a ga yin tarihinmu na ƙwarai. Ina miƙa godiya ta ga dukkan wanda ya san ya ba da dalashi guda cikin waga gidauniya. Muna muku godiya. Musamman 'yan uwanmu da awaje muna alfahari da ku. Allah Ubangiji ya ƙara jagoranci. Allah Ubangiji ya sa waɗanda ba su gane ba su ma su gane, ku dawo duk inda kuke mu gina gidanmu. Yau idan muka shiga matsala ku da a can ma za ku ji ciwo saboda ba ku da za ku zowa. Kenan ku gyara, wanda ya san cewa shi na da abin da zai iya yi na gudunmuwa to ƙofar mu buɗe take. Allah Ubangiji ya ɗaukaka ƙasar Nijar, Allah Ubangiji ya ɗaukaka mu dukanmu. To wannan dai kokari da su al'umma na garin Junju suka yi maza da mata, a nan fannin kuma shi shugaban gunduma da magajin gari na Junju sun ƙara kira da babban murya duka illahirin 'yan karkara da wanda suke cikin sauran garuruwa daban-daban su ma su yi koyami ya kasance kowa ya kana shi wannan gudunmawa. Kuma wannan gidauniya da aka tara ta wata ne na Oktoba wanda ya gabata, lalle azimin kuma nan zuwa ɗan lokaci kankane ana tamahani wannan wata na Nuwamba lalle za su ci gaba da irin limka kokari da suka yi a nan garin Junju. Allah sa mu dace, amin su amin. Daga nashi waje mashawarcin nan na shugaban kasa cewa da Alhaji Sulai Muhammad wanda aka yi sanin da dan feti na ci gaba da gudanar da gangamin wayar da kan al'umma
kan mahimmancin karbar gudunmuwar da shugaban kasa shugaban jamhuriya janar Abdulrahman Chani ya yi kira zuwa ga dukkanin al'umma na wannan kasa na gabas da na yamma da kowanne kokarin ganin cewa ya bar tashi gudunmuwa domin saka wayannan kudade a fannin tsaro da kuma taimaka ma yan rabana atina da ke cikin halin kakani kai a koda yaushe. Sulai Danfeti ya shirya karatu na Alkur'ani mai girma tare da ja hankalin al'umma da kowanne kokarin ganin cewa ya bar tashi gudunmuwa kuma kai tsaye an tattara kudade. Abokan aikin mu na jihar da Magaram Maryamu Nuhu da Lawali Usaini na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Wannan hutowa ce da mashawarci na shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Sule Danfeti ya yi shine na shiga lungu da saƙo gabas da yamma gusum da arewa domin ganawa da jama'a na waye musu kai bisa musamman ma abin da ya shahi maganar gidauniyar nan ta ƙasa da ci gaba da yin addu'a da addu'o'i da alƙunutu da sabkata alƙur'ani mai girma don ƙasar mu ta ci gaba, wanda ya bashi damar haɗuwa da jama'ar unguwar Cida da ke cikin wato departamentin Taketa, sannan da ɗalibai da malaman su gabaki ɗaya da ke makarantar Ahlul Baiti da ke unguwar Hilin Ahmadu Dunguza da 'yan ƙungiyar adaidaita sahu na garin da Magaram. Dama ce a ko'ina da jama'a su yi amfani da ita domin ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sabko mana da alheri a wannan ƙasa tamu, tare da ba da gudunmuwa ga gidauniya ta ƙasa. Mashawarci na shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Sule Danfeti da sunan magabata na ƙasa musamman ma a sahun gaba General Darme Abdurrahman Chani godiya yi kamar haka. Karatu na Alƙur'ani mai tsarki don taimaka ma ƙasarmu sakamakon yi ma shi mai girma General Darme Abdurrahman Chani addu'a da ƙasarmu Niger addu'a Allah ka ba mu zaman lahiya. Addu'a kowa karɓaɓɓa ce. Allah ka taimake su, ka taimaki ƙasarmu, ka taimaki jihar mu ta da Magaran gabaki ɗaya. Allah ka ruha mana asiri duniya wa lahira. Allah kuma ka taimaki jami'an tsaron mu bisa kan makiyan mu. Allah ka kare iyakokin mu. Mai daraja sarki na da kusa wato Ahmadu Barma Idi magatakarda na Meri Hamidu Habu Tage da kuma shugaban goyon bayan kwamitin CNSP Malam Fata'u Liman Alhaji Ahmadu Liman da 'yan kungiyar adaidaita sahu ɗaya bayan ɗaya sun tofa albarkacin bakin su. Mu kuma abin da muke so don dama a matsa da addu'an nan da roƙon Allah ubangiji ya kamu kwanciyar hankali cikin ƙasar nan, Allah kamu zaman lafiya. Da sunan shugaban ƙasa da Prime Minister muna gaida safifiyar godiya ga mutanen Angwacida da garuruwa na waɗanda suka kewaye da su. Muna wa 'yan Ungwacida da kewaye babbar godiya da suka tsara wannan sabka ta Alƙur'ani mai tsarki da addu'a, kuma da sauran ƙasashe makwabtanmu masoyanmu su ne NIS da Mali da Burkina Faso. Mun zo an yi gidauniya kira na shugaban ƙasa da ya umarci mu 'yan ƙasa ga baki daya kowa ya kawo gudunmuwar shi saboda a taimaka ma tsaro. A ƙarshe sun yi alkawarin cewa za su ci gaba da yi ma ƙasa addu'a a koda yaushe. Kamfanin shinkafa na Radio Niger ya shirya wani zaman taro na karawa juna sani a birnin Gaya da ke cikin jihar Doso. Mahalarta taron za su tattauna hanyoyin bunƙasa harkar noma na shinkafa a cikin wannan ƙasa musamman domin ganin cewa al'umma sun dukufa wajen cin shinkafa 'yar gida da kamfanin na Radio Niger ya ɗauki alwashin ganin cewa nan ba da jimawa ba al'umma za su dukufa wajen amfani da wannan shinkafa a faɗin wannan ƙasa ta mu ta Niger. Mahalarta taron za su yi amfani da wannan dama domin tattauna hanyoyin bunƙasa wato abin da ya shahi soshiya ta shinkafa domin amfani da ita wajen sarrafa ta domin samar da wutar lantarki. Abokan aikinmu musamman ma Baro Arzika na daga cikin waɗanda ke yin nazarin wannan zaman taron ga rahoton da ya shirya muna. Shi dai wannan taron ƙara ma juna sani da kamfanin shinkafa Radio Niger ya shirya ya haɗa masana ma'ilmanta da manoman shinkafa a ɗakin taro na ma'aikatan magajin garin Gaya domin su yi shawara da nazari akan yadda za a samun hikimomi da dubarun sarrafa ƙaiƙayi da gawayin shinkafa don a samar da makamashin wutar lantarki ko kuma takin zamani da manoma za su yi amfani da su domin bunƙasa noman shinkafa a ƙasar ta Nijar. Kamar yadda ɗaya daga cikin daraktocin kamfanin na Radio Niger Ibrahim Umaru ya yi bayani. Mun yi nazari mun gani an suka shinkafa wannan social ta shinkafa kashi 22 take bisa ga 100 ga nauyin shinkafa da muke kawo. In mun ɗauke ta mun kai ta mun sa ta cikin daji za ta halaka daji. Sai aka yi nazari aka yi monte izin wadda za ta aiki da wannan social. Nan Salman ta ba da wuta wadda za a suka shinkafa injinoninmu na suka shinkafa su amfani da ita yannan daga baya akwai gawai na social
gawan nan shine muka ba kabine kin ya duba muna wani unhani yake iya kawo ga noman shinkafa a cikin ƙasar mu ta Nijar. Wannan gawai kin shine muka yi teste a Libore da Saga cikin departament kin Kolo. To mun gani resulta kin gaskiya alhamdulillah. Resulta kin na farko sun sa abin da aka samu in an sa an gare wangana wanda aka ɗauka da ƙasar waje da in an sa wanga ba ɗaya bane. Wanga yahi namu na gawaƙin tunda shi in an sa shi randama yana karuwa na ɗaya, na biyu ba sai ka sai magani na kashin ƙwari ba, na uku ba sai ka sai magani na kashin ciyawa ba. A can baya dai ƙaiƙan da gawayin tarkacen shinkafar da ake ƙonawa ana ganin cewa ba su da wani amfani ko kaɗan. Amma daga baya ne masana suka shaida ma shugabannin kamfanin na Radio Nijar cewa ana iya amfani da su. Dalili kenan suka nemi tallafi daga wani projan bunƙasa noman shinkafa a nahiyar Afirka wanda ya amince ya zuba kuɗaɗe miliyan 16 na sefa tare da taimakon bankin raya ƙasashe musulmi BID domin su ba masanan su yi nazari su fito da dabarun sarrafa wutar lantarki da takin zamani daga ƙaiƙan shinkafa. Manoma sun goyi bayan a nomi shinkafa saboda shinkafa da aka kawo da ƙasar waje ba mu san ba ko mulatin da a cikinta. Kuma manoma alhamdulillahi sun goyi bayan wannan tsari na shugaban ƙasa. Yanzu in ka diba gani kullum sahiya mutane wanda suka sani daga Zandar, Maradi, Difa, nan Tilibiri suna aiko mini bidiyo na inda aka noman shinkafa Madawa Sabon Gida cikin ƙasa ko ina yanzu manoma suna nan ga noman shinkafa. Game da wannan ci gaba da kamfanin na Radio Nijar ya samu dai babban daraktan sa kwamandan Adamu Musa Illi ya ce ba karfinsa bane ba kuma iliminsa bane a'a haɗin kan da ya samu ne daga shugaban ƙasa shugaban jamhuriya General Darmai Abdurrahman Chani da kuma Prime Minister bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamin Zan suka taimaka masa aikin shinkafa ya bunƙasa. Ta haka ne kwamandan Adamu Musa Illi ya yi hikimar girka wani tsarin samar da wutar lantarki ko yaushe a injinan su suka shinkafa na Kirkisoi, Tilaberi da Kolo wanda hakan ke ba su damar gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. A baya-bayan nan ma daraktan na kamfanin Radio Nijar Adamu Musa Illi ya yi wani rangadi a wasu jihohin ƙasar nan domin tantance wuraren da za a girka cibiyoyin sai da shinkafa 'yan Nijar a cikin farashi mai rahusa domin ganin cewa talaka shi ma ya amfana ba wai sai 'yan maraya ko 'yan bariki ba. To madalla masu kalamar sauraron mu gaba daya abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin mu na yau innan talata sai kuma gobe laraba ta bawa ranar samu abokan aikin mu za su zo dauke da wasu labarai fula amma a halin yanzu a madadin ilahi na abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku da shirin musamman ma Bubakar Usman dan kulolo da ke kan gidiga shine sada ni da ku. Ibrahim Bubakar Ibe shine ya hada hotunan, Balkisa Mammani Isaka ta tsara wannan shirin. Ni kuma na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu nake fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara tabbatar da aminci da salama da tsaro da arziki da wadata da damuna mai albarka a cikin wannan ƙasa ta mu ta Niger. Amin ya hayya ga yumnan ka ji muka da akwai labarin ku na sashen zabarmanci tare da Fatih Jibril. Asuba ta gari daga nan Tele Sahel. Assalamu alaikum.